manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo wani fili yana so ya shuka dabino a wannan fili, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga ɗauka da hannun shi mai albarka ana tona rami, manzon Allah yana sawa, idan ya sa ya rufe ya shuka wannan dabino sai wannan dabinon ta fito. Haka wannan dabinon suka dinga fitowa bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shuka su a cikin kankanin lokaci wanda ba a ɗauki tsawon lokaci ba, sai ga wannan dabinon sun fito sun yi albarka, sun yi girman da ba a saba ganin irinsu ba, albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da manzon Allah yake wannan shuka, bayan ya shuka da yawa da hannun shi mai albarka, sayyidina Umar sai ya ɗauki guda ɗaya da hannun shi sai ce shi ma bari ya kwaikwayi manzon Allah, bari ya shuka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallon sayyidina Umar sai ya ɗauki guda ɗaya shi ma sai ya shuka, ya rufe wannan rami. Bayan kwanaki da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dawo wannan guri, da ya dawo wannan guri sai manzon Allah sai ga waɗannan dabinan gaba ɗayansu sun fito, sun yi albarka, sun yi girma, amma sai ga guda ɗaya bata fito yadda ya kamata ba, ta kasa girma yadda ya kamata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ya shuka wancan, sai aka ce sayyidina Umar ne ya shuka. Sai manzon Allah ya je gaban wannan bishiyan dabinan, da ya je gaban wannan bishiya sai ya kalla wannan bishiya, sai ya sa hannun shi mai albarka ya ciro, da ya shiro da hannun shi mai albarka sai ya ƙara tona ramin, sai ya ƙara mayar da ita. Yana mayar da ita bayan kwanaki sai aka zo aka ga ta yi girma kamar yadda sauran suka yi girma, sannan ita ma ɗin ta yi albarka sabida albarkacin hannun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi albarka, ya sa albarka a hannun shi, duk abin da ya taɓa kowannen abin bai da albarka sai ya yi albarka, duk abin da ya taɓa kowannen abin ya mutu sai ya yi rai, duk abin da ya taɓa kowannen abin ya lalace sai ya zama mai amfani, duk abin da ya taɓa kowannen abin bai da haske sai ya haske, duk abin da ya taɓa kowannen abin bai da kima, bai da mutunci sai wannan abu ya kima, albarkacin darajan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine shugabanmu, wannan shine masoyinmu, wannan shine abin ƙaunarmu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mai tsira da aminci. Allahumma bari.